Lilin Baba, Ummi Rahab Amarya, Cupid Clapmix. da fari na sa Allah shi ne a farko, nabiyinsa manzan Allah dan shi ne ya aiko. Sai ya ce da mu ya aure dan za mu yi karko. Gani Fabulous mai waka lafuza na sako, zana wake Lilin Baba angon amarya. Ummi Rahab na da kitan bura wakar biki ce ni yau na doko. Lilin Baba ango, Ummi Rahab ce amarya. Lilin Baba ango, amana ce aka baka, inda ka zam jigo a gurin ta sai san barka. Babu kwanan shago su sa zizu dole su barka. Shi aure amana ne sannan fa ibada ne, kuma shi din sirri ne ka rike ta fa daidai ne. In kai ka rike gaskiya sannan ka ci ribar rayuwa sama. Amarya gani gare ki Ummi Rahab fa tsaya fa kiji, aure bauta ne kun kaiwa buɗe kunnen ki kiji. Ki gani kar ki gani sannan ki ji kar da ki ji, sai ki dode kunne amarya ga ziga ta kawaye ta ango, shawara ta iyaye amarya sai ki yi biyayya ta ango, zai hana ki hawaye. A rage tambura wakar biki ce ni yau na doko. Lilin Baba ango, Ummi Rahab ce amarya. Amarya ke da ango sirri kar ku tona, ku yo zaman lafiya zaman aure da juna. Ku ji duka batuna kun ji yan uwana, alkhairi dare da rana Allah kai musuna. Na zo na muku waka na doke ganguna na, ranar bikin ga na zo na nuno farin ciki na. Haya sama. Gaisuwa zanayo gurin iyayen biki, dangi na ango sun zo farin ciki, dangi na amarya su ma farin ciki. Ga iyayen ango suna farin ciki, ga iyayen amarya su ma farin ciki. Abokan ango suna farin ciki, ga kawayen amarya suna farin ciki. Amarya Fabulous ji ni ne dangata, mazan jiya ne